だ。だ。そうだ。あは。いい。いい。そうだ。いい。こ。そうだ。いい。こ。どうだろうとサム。あサム。え？サム。サム。サム。あいサム。ま。えま。ま。あ？ま。ま。ま。どうまえにま。ま。え？ま。サム。サム。mira algo ma es ahí ma la ve ahí ma ma ve ahí ma la ve ahí wow de sama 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 ale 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 sino pata sa aha sino ma ma lau lau ale bu ale ma sama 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 mimo mimo awa akwai jan kuma sama akwai ya eh ya alif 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 mimo fataha ne ai ma kusan kusan wannan ga sunan ta ma fataha ta ku ba ruwan ta da wawu ba ruwan ta da wawu ba ruwan ta da ya alif alif sama eh sama sama idan kuma an wadannan ba ya wadannan ya ya samari ai sauri eh sau sauri to me da ara sa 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 bravo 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 ko samari heya heya samari ara ko eh wase me kuma ya eh ya ya eh alkawun wani abu mu rubuta Mana mera arku machi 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 ma ma ai ma ma eh machi papa ma ma papa ha wasalim ana wasalim a ja ja ana ha ha ganta ta karaje wani wani to no kika karanci au me mun fata ha ma wa machi aka ce Emi inda ai mace. Sai ja sai. Ya alif. Aya ja. A mace. Ce ce za. Sa za za za. Ce. Ce ce za ta ga ce ni ku. Ku jala ce. Ya ce. Hm? Ce. Sa on ne ba. Ka o. Ni mun bata ha. Sa. Eh? Mace mace. Ya mal. Mace ko? Mace anin ta ta eta mace da anin anin ta ko ta ban bata ka nono kisara ni nono suko lu nin ni ta ban bata ta kanin ta mace da anin ta mace da sa sa namiji